bidiyon za mu bayani akan abin da ake cewa trendline strategy. Wannan wani strategy ne wanda kai amfani da shi zai taimaka ma wajen samun entry ta hanyar da ya dace. Za ku koyi bin ainihin direction din market, kar ka ringa trading against market. Wannan trendline din zai nuna ma actual direction na market da kuma inda ya kamata ka dau trading. Kai tsaye ba mu shiga cikin computer mu nuna muku yadda za ku drawing trendline da kuma abubuwan da ya kunsa da dukkan wani abu da ya kamata ku sani akan trendline. Hello guys, barkanku da wannan lokaci. Wannan ne lecture na 20 inda muke koya mutane forex trading, inda a wannan lecture zamu magana akan abin da ake cewa trendline. Sanin trendline zai taimaka ma sosai wajen fahimtar yadda zaka yi analysis a market din nan, ka gane ainihin direction na market. Kamar inda muka ga muku, market tana movement kala-kala inda kuka bidiyon da muka akan market structure, wanda a wannan market structure din muka nuna muku yadda za ku trading nata. So idan kana so ka iya trading wannan market structure din, ya zama dole sai ka fahimci trend na market din. Wannan trend na market din shine ainihin direction inda ta dosa kenan. Uptrend take yi ko downtrend take yi. A wannan wajen muka nuna muku hanyoyin da za ku gane. So amma in dai kai apply na wannan trend line din, abun ka zai zama kusan 100% kai analysis mai kyau, za ka gane ainihin direction market kusan 100% yanda kawai ya kamata ka yi, kai mastering na wannan abun kuma ka ringa apply nashi, ka hada da wannan ilimin da yake shi na market structure, ka hada da wannan spot resistance strategy da muka koya ma, ka hada da confirmation entry din da muka koya ma, ka hada da wannan trend line din. Har in dai ka iya wannan abubuwan kake apply din su a lokacin da ya dace, na tabbata trading naka zai canja 100%. Za ga bambanci da trading din da kake a baya da kuma trading din da kake yi a nan gaba, ko ince wanda zaka ringa yi a nan gaba sakamakon wannan abun. Kai tsaye mene trend line shine hanyar da zai nuna ma ainihin direction na market. Market din tana tafiya uptrend ne ko tana tafiya downtrend. Ta hanyar trend line din ne zaka gane ta hankali kwance ba tare da tashi hankali ba. So wannan trend line din zan nuna muku ainihin yadda ake apply nashi a market structure, yadda zaka yi trading nashi, yadda zaka bi direction na kasuwa. So trend line muna da kashi guda biyu. Akwai wanda zai nuna ma ainihin trend na market, ainihin direction nata yana tafiya uptrend ne. Akwai kuma wanda zai nuna ma trend na market tana tafiya downtrend ne. So wannan shine guda daya wanda yake nuna uptrend da downtrend, wanda zaka bi direction na market guda daya. Sai kuma trend line din da zai nuna ma market din nan fa za ta yi reversing ne a wannan wajen, wanda shi kuma ake trading breakout, wanda ake trading abin da ake cewa breakout. So yanzu nuna muku wannan guda biyun abubuwan da ya kunsa da kuma yadda ake trading nashi. So kai tsaye kamar kullum ba mu fara da uptrend. Wannan shine example na uptrend din yanda market take tafiya. Mun ga muku za tana creating higher high, sai anan ta zo ta higher low, anan ta creating higher high, anan ta creating higher low. Haka tana creating higher high, higher high, higher low. Wannan wajen wasu suka je zanawa suna confuse sosai wajen ina ne ainihin high din, ina ne ainihin low din, saboda wasu chart din za su ringa fuffutuwa suna ganin abubuwa daban-daban. So har inda zaka apply na abubuwan da na gaya ma, zaka magance wannan matsalan naka. Kamar yadda kuke gani, kasuwa za ku ga tana tafiya uptrend, tana creating high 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 low, kuma za ku ga tana creating wani wajen ka ringa confuse nan ne high din ko nan ne low, kuma sama take tafiya ko ƙasa. Har inda ka zo kaga market tana yin haka, tana zuwa sama ta yi ƙasa, ta yi sama ta yi ƙasa, ta yi sama ta yi ƙasa. Direction ɗinta buy ne, uptrend take tafiya. Amma ta yaya za ka tabbatar uptrend take tafiya ba wai can kafa da ilimin da ya kamata da ilimin da kake da shi? Shine za ka yi amfani da wannan trend line ɗin. Wannan trend line ɗin na farko da za mu magana a kai shine wanda yake nuna ainihin direction na kasuwa. So babu nuna muku kamar da kuke gani nan wajen, market ta zo ta yi touching sau ɗaya a ƙasa, ta yi touching sau na biyu, ta yi touching na uku. To alamu ne fa na wannan kasuwar tana tafiya uptrend. Amma ta yaya ka amfani da trend line domin ka tabbatar, domin kai ma ka sami entry da ya kamata kai trading. So na farko da ka dauko trend line naka, sai ka duba ainihi ina ne inda ta fara zuwa, ina ne inda ta fara zuwa. Kun ga inda ta fara zuwa, to sai ka janyo trend line ɗinka daga wannan wajen, sai ka sa trend line naka. Kamar da kuke gani, gashi inda na je na dauko trend line ɗina ko kowa ya gan shi, ko gashi line nan. Yanzu na muku da ku adin nashi a waya da kuma system. Sai ka zo ka dauko wannan trend line din, gashi na dauko shi, zan sa a daidai kasan nan, sai in jaye sama. Zan so ya taba wannan wajen, ya taba wannan wajen. So kun gani a wajen nan ya zo, gashi nan ya taba nan, ya taba nan wajen. So haka zaka gane wannan kasuwan fa uptrend take tafiya. Kun gani alamu ne na wannan kasuwan tana tafiya uptrend. Sanadiyar wannan trend line din,
mun samu tabbaci har yayi touching at least sau 3. So zan nuna muku kuma yanda za ku sami entry da shi da yanda za ka yi wani lissafin da gane. Kaga duk inda ga channel line din nan ka zana shi haka, kasuwa ta zo ta taba shi anan, a ce ta taba shi anan, ta taba shi anan. Kaga kenan kana sa in ta zo nan ta ƙara taba shi, abin da zai faru za ta ƙara tafiya sama. Kaga kenan za ka samu daman shiga trading a wajen nan, za ka samu daman shiga trading a wajen nan. Nan wajen ka sa tifin ka anan, ka sa SL ɗinka anan. Kaga definitely idan kasuwan nan ta zo nan wajen, ta zo in ka nemi confirmation za ka nemi buy a nan wajen, za ka nemi buy kuma za ka samu wannan tifin wannan buy ɗin da kai. Haka trading ne ya kasancewa. Haka in a wajen nan a ce tun ana farko na biyu ka gane, za ka zo ka entry a nan wajen, ka sa SL ɗinka nan. Kaga definitely za ka samu TP, za ka samu kuɗi a wannan trading ɗin. Haka trend line yake amfani. So ana amfani da trend line ɗin nan kamar da kuke gani na bin direction ɗin market. Sai kuma trend line na biyu da rami magana akan shi, wanda shi kuma breakout ɗinsa ake trading. Wannan na farko shi kun ga direction ɗinsa ake bi, jira ake kasuwa ta zo in ta taɓa yi sau ɗaya, ta taɓa yi sau biyu, in ka ja layin sai ka ji za ta taɓa na 3, na 4 ko na 5 ne, kai taking wannan trading ɗin ka samu riba. Amma ka tabbatar ainihin direction ɗin trend line ɗin ka bi, ka tabbatar ainihin direction trend line ɗin ka bi. Idan ta zo haka tana tafiya, ka jira ta sai ta taɓa nan na ɗaya, ta taɓa nan dama na farko ko sai ta ƙara taɓa na ɗaya tukunna sai ka ja layin. In ka ja layin nan sama, za ka jira duk tafiyar da ta yi sama, duk dawowar da ta yi nan, sai ka samu entry a nan. In ta ƙara tafiya sai ka fita, sai ta kabari sai ta ƙara dawowa layin. Za ka ga ba ta dawowa ainihin irin nan da ta bari, ainihin irin nan da ta bari. So haka abin yake tafiya. In ta ƙara tafiya sai ka ƙara jira, in ta dawo wannan line naka sai ka samu buy. Haka trend line ake trading nashi. So wannan trend line din da ake bin direction na market kenan. Sai kuma trend line wanda ake jiran breakout nashi, wanda ake jiran breakout nashi ta wajen yanda za ka samu entry mai kyau, ka samu entry mai kyau. Bayan ka samu confirmation, ka samu duk wani abu da ake so ka cika da shi, ka cika shi. Bayan ka ja wannan trend line din sai ka zo nan ciki. Nan ciki ba akwai inda take ranging ba, kamar nan wajen gashi nan ta zo ta yi ranging a nan, ta yi ƙasa, ta yi discount a nan, ta yi impulsive boom gashi nan. So wannan wajen shi ma ana makin nashi, shi ma trend line ne, amma shi yana da bambanci da wannan. Shi wancan babban nan direction yake nuna na market, na gaya muku. Shi kuma wannan zaka jira breakout ne domin ka samu confirmation, domin ka samu entry mai kyau. So for example a nan sai ka zo ka ɗau nan wajen, ka ja nan wajen. Kaga wajen nan duk inda ta yi breakout, duk inda ta yi breakout ɗin wajen nan, ka samu confirmation ɗin da bayan in baka ɗau trade a nan ba, ka jira tabbacin ta yi breakout ɗin wajen nan, sai ka ɗau trading naka. SL ɗinka tana nan wajen, entry ɗinka a nan wajen, TP ɗinka a nan wajen. Kaga za ka fita a trading ɗin kuma ka shiga a lokacin da ya kamata, sakamakon jiran wannan confirmation ɗin trend line ɗin da kai aka yi breakout. Kaga nan ka ɗau dalilin da yasa ka ɗauki trading saboda an taɓa wannan trend line ɗin ko na farko. Na biyu kuma saboda an yi breakout ɗin wannan trend line ɗin. Kaga kenan confirmation guda biyu. Kaga wannan in misali ka wurin trade ɗinka da bai fi 5% ba, zai iya komawa 10% ko kuma ya koma 8%. Kaga kenan trade ɗin naka zai canja. So haka a fa gaba, haka a ko ina inda kana apply wannan abun. Kaga nan wajen ma shine, a nan daga nan wajen gashi nan in ka zo ka ja shi haka, kaga nan ma trend line ne, amma shi kuma wannan breakout nashi ake jira. Sai market ta yi breakout nashi, haka tukunna ka ɗau trading ɗin. A daidai misali irin na ka ɗau trading ɗinka, za ka sa tifin ka nan, ka definitely za ka ɗau TPSL ɗinka yana nan. Haka nan ba. To shi irin wannan na cikin shi ake jiran breakout. Zan yi bayani akan time frame da ya kamata ka jira breakout. Zan yi bayani kuma shi wannan a wanda time frame ya kamata ka zana shi. Hakan ma na selling, ba mu tsallaka mu duba na selling shi ma mu gani, saboda kar a ce ana ta nuna buy ba a nuna selling. So ba mu nuna na selling shi ma mu ga yanayin yanda yake. Yanzu kamar yadda kuke gani, idan kasuwa tana tafiya downtrend, za ku ga tana create lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So wannan shine alamun kasuwa tana tafiya downtrend ko. So sai ka zo ka ja trend line ɗinka. Ba mu fara goge inda muka ja. Sai ka zo ka samu trend line naka, ka zano shi daga nan wajen, wannan wajen da ta bari. Sai ka zo ya taɓa nan wajen, sai ka zo at least ya taɓa nan wajen. For example a nan ya zo mana a haka. Za mu bar shi saboda kasuwar mu ma za ta iya ba mu shi a kowane yanayi, a kowane situation.
a yanda ta ga dama. Kun ga anan mun samu touching na ɗaya, mun samu touching na biyu, yayi ƙasa, layin mu ƙasa. Kun ga alamu ne na kasuwa downtrend take tafiya a trend line namu kenan ko. Kun ga shine muka ce muku wanda ake jiran breakout. In ka zo ka ja shi touching na ɗaya, na biyu, na uku, in kuka zo kuka ja shi har ƙarshe, daga baya za ku ga ta zo ta fasa wannan wajen. Fasa wajen da ta yi, kaga kenan ta ba confirmation ɗin fa kasuwar karyewa za ta ci gaba da yi. So amma kafin ku ɗau wannan karyewar, kun ga dalilin da yasa kuka ɗau wannan trading ɗin saboda trend line ɗin yayi respecting a nan na ɗaya kenan, yayi breakout a nan wajen, confirmation na biyu, kaga kenan zaka ɗau trading naka, zaka yi selling a nan hankali kwance, ka sa sell ɗinka a sama, ka zo ka sa tifinka a ƙasa, kaga kenan zaka samu riba a wannan trading ɗin da kai. Sai nan wajen ba, in ka zo ka ja wajen nan haka, ka ja shi, ka zo ka ja shi har ƙarshe. In ka zo ka ja shi har ƙarshe, idan kasuwar ta zo ta yi breakout nashi a wajen nan, ka samu dalilin da yasa kasuwar ba ta ci gaba da karyewa. Kuma a nan ma already ka riga ka samu direction na market, trend na market da nuna ma downtrend ne. Kaga wannan shine high probability setup. Dalilai ne guda biyu wanda yasa ka ɗau trading. Kaga kenan da ilimi ka ɗau trading ɗin, in ka ci SL, in ka yi menene, ka san me kai apply. In ma ka jana shi ba daidai ba, gobe za ka gyara. In ka yi wani kuskure za ka gyara. Sanadiyar ka san me kake a kasuwa, ba wai kawai kintace kake ba, da ilimin ka kai amfani. Yanzu for example a nan wajen, ni da na gwada zana shi, kun ga bai zo nan ya taɓa haka ba. So me ya faru? Zai iya zuwa shi ma a cikin trading, ku ga ya zo ya respecting ɗaya, ya respecting biyu, na ukun ya taho bai je ba kuma ya zo ya koma. To kar ka damu ka ce wai sai ka bi trading a wajen nan, sai ka bi trading, ka haƙura da trading ɗin, ka haƙura da trading har sai ya zo ma ainihin inda kake so, ainihin inda ka ja wannan trend line naka. For example yanzu trend line namu yana haka ko, ba mu ƙara wannan, sai kasuwar ta zo kuma daga baya ta zo ta respecting nashi. In ta respecting nashi daga baya sai ta ci gaba da selling. To a nan wajen za ka zo ka ja wannan trend line ɗin da na gaya na ciki. In ka zo ka ja shi na ciki, za ka ga daga baya bayan ta yi respecting nashi a nan wajen, ta zo ta yi breakout kuma ta yi retracement. In ta yi breakout da retracement, tukunna ta tafi selling. Kaga kenan yana da kyau ka ringa apply ɗin guda biyu, wanda za a yi breakout da kuma na trend na market. Kun ga guda biyu na yi magana a kan su ko, zan ƙara bayani dalla-dalla wanda ma ba su fahimta ba, na san za su fahimta. Na farko shine wanda za ka bi direction na market. In ka ga alamun kasuwa tana tafiya uptrend, kawai za ka zana shi. Shi kuma wannan na biyun ana amfani da shi ne wajen samun confirmation, wanda ya ce muku idan kasuwar ta zo tana haka, in ga uptrend take tafiya amma kuma tana ɗanyen ƙasa kaɗan ko, amma ainihin direction ta sama ne, sai ku ga ya zo ya fasa, sai kuma ya ƙara dawowa haka, sai ya ƙara tafiya sama, sai ya ƙara tafiya sama, sai ya ƙara dawowa haka. In ga a wajen nan da ka kalla, da ka ja trend line naka, sai da aka zo nan tukunna aka yi breakout, a waje ɗaya ka samu confirmation ɗin taɓa wannan line da aka yi na farko, kuma aka yi breakout na wannan trend line ɗin na biyu, tukunna ta yi discount, sai ka ɗau trading ɗinka. Kaga kenan ka ɗau trading ɗinka da dalili guda biyu. Na farko kenan, nan ma gashi, kawai sai ka zo sai ka ja kasuwar a haka, kusan da ita ma ba ta ba ku gaban nan ba, in ta zo tana yi kawai aka dawo ga tana yi sai ta zo. To wannan zuwa ta kawai sai ka ja layin a nan, sai ka jira ta zo ta taɓa wannan layin. In ka ja ta zo ta taɓa wannan layin, yanzu a ce ita ce a wajen nan. To ba kawai tana zuwa kawai wai ɗaukan bai za ka yi a nan ba haka. Ba kawai ka ɗau bai a haka ba, ka sa ya sal haka, ba haka ba ne. Abin da muke so ka gane, confirmation mai mahimmanci shi za ka jira. Me confirmation mai mahimmanci na farko a wannan trading din, a trend line strategy din nan, kawai za ka jira market din ta yi breaking haka, ta yi breaking a wajen nan, ta yi breakout din wajen nan. In ta fasa shi, kun ga alamu ne na fa kasuwan za ta yi tafiya uptrend, sai ka samu confirmation ɗinka bayan breakout din nan. In pending order aka sa a wajen, bayan ka samu confirmation sai ka samu, kuma kaga SL ɗinka garma ce da execution da aka yi, sai ka yi, sai kasuwan ta tafi ta ɗaukan ma tifin ka dama yana nan wajen. Haka abun yake tafiya. Haka idan ta je ta dawo, in ta zo haka abun dai zai ta tafiya. Haka idan downtrend ne, za ka ga shi ma haka za ka zo kai ta apply. In yi breakout, ka san breakout yayi, in wane ne yayi, ka san menene yayi. Haka insha Allah in kai trading a haka, za ga abin yana ma amfani sosai da sosai. Sai kuma a strategy da muka yi bayani akan support and resistance, in ka haɗa wannan strategy da support and resistance, mugun ci lafiya da kai. For example, a ce wannan shine trend line naka, wannan shine yanayin yanda kasuwar ta tana tafiya, sai ta zo tana haka, sai
sai ta taba trend line ko sai ta zo tana ƙara yin haka sai ta tafi sama. Kun ga already da kusan kasuwa take, sai ta ƙara zuwa nan wajen sai kuma ta ƙara tafiya sama. Ta ƙara tafiya sama mai bi trend line ɗinka ya zo har nan wajen sai kuma ta ƙara yin haka. To wannan wajen ina so ku gane wani abu ne kafin mu shiga chart mu ƙara bayani. A ce nan wajen shine support ɗinka, nan support ɗinka ne, nan resistance ɗinka ne, nan support ɗinka ne, nan resistance ɗinka ne. Kaga mun gaya muku support yana zama resistance yana zama support ko? To for example a ce nan shine resistance namu. So in muka ja resistance ɗin na haka ba mu ɗanya haka da shi. In muka ja resistance ɗin na haka, in ga kenan resistance ɗinmu na nan wajen zai iya dawowa support a kowane lokaci ko? Sai nan ma mu zo mu ƙara jan wannan resistance ɗin sai ya zo har jikin trend line ɗin nan. In muka ja shi haka, in muka jira kasuwar za ga bayan ta zo tana tafiya in ji ta taɓa wannan support ɗin ta break out nashi, za ku ga ta zo ta taɓa trend line namu sai ta break out ɗin ainihin support ɗin. Bayan ka yi taking wannan trend line ɗin, ka kenan trend line ɗin take bi amma tana creating support a resistance. So wajen nan idan ta zo ta taɓa shi ta break out sai ka ga dawo wanda za ta yi ta ƙara dawo ma cikin support ɗinka. Support ɗinka trend line ya biyo ta kai. Kaga ka samu wajen confirmation uku kenan. Ka samu dalilai uku, ka samu support, ka samu trend line direction, kuma ka zo ka samu trend line breakout. Kaga abu uku kenan ko? Sai ka ƙara jira ta ƙara zuwa ta breakout, ta ƙara dawowa ta respecting a jikin support ɗinka. Sannan sai ta yi breakout ɗin wannan trend line ɗin da na gaya wanda take breakout tukunna ta ƙara tafiya. Kaga wannan wajen zaka ci lafiya kenan. Dalilai guda uku kake trading ba kawai kara zuba kake trading ba. So in zan magana akan time frame ɗin da zaka ringa zana trend line. Time frame ɗin da zaka amfani da shi wajen zana trend line, in kuka kalli wajen nan sai dai zane ba lallai ya fito a wajen ba. So wajen nan kalli nan haka inda nake taɓa wasu nambobi nan a sama, nambobin ba za su taɓa ba, amma kuka kalli sama inda nake yin zanen ga wasu nambobi nan wadda aka sa 5M, 15M, sai aka sa 30M, sai aka sa 2H, 4H, D, W. So wanda za ka amfani da shi wajen ka zana babban da za ka gane direction ɗin market, time frame ne. Ya fara daga weekly na sati kenan ko? Shine zai baka direction ɗin market, ainihin legit direction, da kuma na daily candle ɗin rana ko? Sai kuma na 2 hour. Sai na 2 hour inda aka amfani da wannan wajen direction ɗin market, uptrend ne ko downtrend, inda ka zana trend line a wannan za ka ga ana respecting nashi. Shi kuma wanda za ka zana shi irin karamin nan wanda ya yi breakout nashi, ka ga an yi breakout nashi an yi trace ka ɗau trading ya tafi. Shi kuma za ka yi amfani da na 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes. Haka wasu ke amfani da shi, amma ni da biyun nan nake amfani, 15 minutes da kuma 5 minutes. 15 minutes da 5 minutes. Inda kai amfani da guda biyun nan da nuna ma, insha Allah trading kariya naka zai canja. Kai amfani da trend line din nan, kai amfani da breakout din nan, ka ja support and resistance naka a cikin trading. Kai amfani da trend line din da yake jira breakout na shi. Kai amfani kuma da trend line din da kake jira market ta ringa taba shi tana tafiya a nan direction. So yanzu zan ba da karamin misali a jikin wannan chart din domin mu gani ainihin abin nan yana aiki ya kuma yanayin aikin sa yake kasancewa. Yanzu for example nan wajen kun ga kasuwar sama take tafiya ko? To sai mu zo mu ce saman da take tafiya ba mu tabbatar kuma mu ga a ina ya kamata mu dau trading. Kun gani mun zo mun ja trend line namu. Ina so in ja shi da kyau wanda kowa zai gani, kowa da kowa. Me ya faru? Kun ga trend line namu da muka ja a nan tunda muka ja shi daga ƙasan nan, market din bai tai. Wannan shine touching din da ya na farko, wannan shine na biyu, wannan shine na uku, wannan shine na hudu, wannan shine na biyar. So a wajen nan har in dai ka zo ka ja trend line din nan 1, 2, already tun baka ga an yi nan ba za ka ja shi ya tsayi ne dama. Mun ga muku za ka ja shi ya tsayi ne. Wajen nan da ta dawo za ka samu confirmation ka dau trade. Wajen nan ta dawo za ka samu confirmation ka dau trade. So ta yaya za ka dau trading din? Ko kuma me yasa ka dau trading din? Saboda ta dawo ta taba ma wannan trend line naka. Wannan shine dalilin ka na farko ko? Sai kuma ka samu support ko resistance kamar yadda na gaya ma. Sai ka zo nan wajen ga alama nan na chart ya zo ya yi rejection, a nan kuma ya yi breakout ya zo ya ƙara rejection,
ya ƙara tafiya rejection. So akwai dalilin, akwai probability wajen nan fara a samu zone support ko resistance a wajen, sai ka zo ka ja wajen. Na gaya muku ana so a samu touching 2 ko 3. Kaga wajen nan da na zo na ja shi, me ya faru? A nan wajen an yi touching nashi na farko. Ku kalli farkon inda na ja shi, kun ga nan wajen an samu alama ne na support. Market ta breakout nashi ta respecting trend line, kuma ta ƙara zuwa ta respecting support. Haka kai sai ka rasa me ya dawo da ita ana wajen ba trend line. To resistance, support ne ya zama resistance, sai ta zo daga baya ta ƙara breakout, tukunna ta respecting a nan, sai a nan ta ƙara dawowa. Kun ga dawowar da ta ƙara yi, ina ta ƙara dawowa cikin support ɗinka ta dawo ma, kuma support ɗinka da trend line a wajen. Ka samu setup mai kyau wanda za ka samu buying a wajen nan, kai targeting TP ɗinka a nan wajen. Definitely kaga za ka ɗau TP ɗinka hankali kwanci. So bayan nan me ya faru? Mun gaya muku ko yaushe ka bi direction na market, ka bi trend na market. In buying take ka ringa neman buying, in selling take ka ringa neman na selling. So a wajen nan me ya ƙara faruwa? Kalli, bayan kasuwar ta je zuwan farko, ta tafi uptrend zuwan farko, sai ta ƙara dawowa. Dawowar da ta ƙara yi me ya faru? Kun ga na gaya muku a candlestick ɗin da muka yi, mun gaya muku sunan wannan abin da ya faru. Kun ga pin bar ta yi mai kyau, alamu kenan kasuwar fa za ta tafi uptrend fa. Kun ga kun samu pin bar na farko na candlestick bible da muka nuna muku confirmation, kuma kun samu ta taɓa muku trend line naku. Kun ga abu na biyu kenan, trend line. Me yake nuna muku dalilai biyu wanda za a tafi uptrend? Sai na uku, ta zo ta ƙara taɓa muku support ɗinku. Kun ga dalili uku, kun ga dalili ne wanda ya sa ka ɗau trading hankali kwance. Irin wanda ake cewa high probability setup ne wanda yana da girma, kuma ana kyautatawa wajen nan zato, wanda in dai kai taking na wannan abun za ka samu abin da yake so. Har definitely a nan za ka entry ɗinka a nan wajen, ka sa tifinka a nan wajen. Kaga dalilai uku kenan ko? So bayan nuna muku dalili na hudu, bayan na ukun nan, na gaya muku akwai trend line ɗin da ake breakout nashi. Za ka jira breakout. Ka samu dalilai uku, sai ka zo ka ja wannan wajen. Ka zo ka ja na wannan sama. Ga wani week ya ƙara zuwa na biyu, sai ka zo ka ja wannan week ɗin. Ka ja shi haka. In ka ja trend line naka, ya ka iya amfani da layi guda ɗaya, ya ka iya amfani da layi biyu. Ina so din samu ku layi biyu da za ku gani sosai, amma ya kamata ku ringa amfani da one line is better, ya fi daɗin amfani. To kun ga wannan wajen yana tafiya uptrend ko? Amma nan inda ya zana muku me ya faru? Downtrend kasuwan ta yi kaɗan, kuma da ta yi da yake ba reaction na ta wani, sai ta yi breakout. Bayan ta yi breakout shine ta dawo ta retracement a nan wajen, tukunna ta ƙara tafiya uptrend. Kaga ko da baka ɗau trading daga wajen nan ba, ka jira high probability setup, ka samu support ɗaya, ka samu trend line na biyu, ka samu wannan trend line breakout wanda kake da breakout uku, ka samu pin bar, dalilai hudu wanda zaka dau wannan trading din ya tafi uptrend. Kaga ko da ka dauka anan ba, a wannan retracement din da ta dawo zaka dau trading naka a nan wajen. To shine za ku ga irin wajen nan muna amfani ko da duk order ne. To bayan an baka duk wani confirmation ne baka yi garajen dauka ba, zaka ce to baka jira retracement, idan ta dawo sai ka dau trading naka hankali kwanci. So wannan shi ne ƙarshen bidiyo akan yadda ake zana trend line. In kai ma kana so kai apply kai practical sosai akan wannan abun, har inda kai masa study nashi, zai taimaka ma sosai wajen gina trading career mai kyau. Allah ya ba mu